cikin wannan bidiyo kamar yadda kuke gani za mu koyi yadda ake tura crypto daga wani wallet din zuwa wani wallet. Za mu koyi yadda ake tura crypto daga wani wallet zuwa wani wallet da ke a wata manhaja. A matsayinka na mai koyon harkar cryptocurrency ya kamata tun a farko ka sani cewar kamar yadda muka faɗa ba a waje ɗaya ake yin harkar ba. Kai kaɗai kamar yadda muka faɗa tun a baya kana buƙatar manhajoji kala-kala kuma kowace da amfaninta. Idan ka shiga sashin manhajojin cryptocurrency za ka ga bayanai akan kowace da dukkanin abin da ya kamata ka sani a game da ita. Don haka yana da matuƙar muhimmanci tun a matakin farko ka iya transfer cryptocurrency daga wani wallet zuwa wani wallet. Saboda akwai yanayin da za ka ga cewar kana buƙatar ka kwashi crypto ɗinka daga cikin wallet ɗinka ka tura ma wani ko kuma ka tura shi zuwa wani wallet naka saboda wani dalili. To saboda haka yanzu abin da za mu duba kenan. Farko bari za mu ɗauko wallet address namu na Bitcoin da ke a Trust Wallet, sai mu je mu kai shi cikin wallet ɗinmu da ke a Roku domin mu turo masa da wannan Bitcoin ɗin da muke da shi a manhajar mu ko kuma a cikin wallet ɗinmu da ke a Roku. Misali kamar yadda kuke gani nan gashi muna da Nimiq ga kuma Bitcoin. To idan Bitcoin muke so mu turo daga Roku, daga wallet ɗinmu na Roku ya zo nan, ya zo cikin wallet ɗinmu na Bitcoin da ke a nan Trust Wallet, farko idan ya kawo mana haka sai mu danna. Muna dannawa gashi nan ya kawo mana zaɓi guda uku a nan ƙasa, ga send, ga receive, ga kuma copy. To wannan na farko ba shi za mu duba ba, za mu duba na biyu ne wato receive. Saboda me? Saboda karɓa za mu. Ma'ana idan ka shiga nan haka receive, wannan shine wallet address ɗinka na Bitcoin da ke a Trust Wallet. Idan ka kwafe shi, idan za ka ɗauki, idan kana son ka turo masa, ka turo da crypto daga wani waje zuwa cikin Trust Wallet, idan ka shigo nan ya nuno maka nan sai ka shiga receive. In ka shiga receive sai ka kwafa haka, gashi ka kwafa address ɗin. Ba wai zama za ka yi da biro da takarda ka kwafi wannan watsatsalan ba gashi nan. A'a, kawai da ka danna kwafi ka kwafa kenan. To ina za ka je da shi? Sai ka je da shi inda kake so ka je ka turo wannan crypto din. Misali muna son mu tafi Roku ne, mu je mu turo a Roku. To gashi za mu saka login ɗinmu wato password ɗinmu da muka saba sawa duk sanda za mu shigo gashi. To sai mu shiga ina? Sai mu shiga cikin Bitcoin. Tunda dama Bitcoin ne muke so mu tura daga wannan wallet ɗin namu na Roku ya tafi ya je wallet ɗinmu na Trust Wallet. To gashi nan inda aka rubuta send, sai mu shiga cikin send. Muna shiga cikin send, gashi nan rubutun farko da ke a sama shine inda aka rubuta BTC wallet address nan kenan. Ma'ana a nan ana so za ka ajiye wallet address ɗin da kake so ka tura ma crypto ɗin daga nan. Sai mu ajiye, dama mun kwafo shi daga can Trust Wallet kuma shi dama za mu tura, sai mu ajiye a nan. A nan wajen yana da kyau ka kula ƙarshen nan inda yake ɓillin karka daɗa karka rage ko space kada ka bayar. Idan kai haka ka bada space to tamkar ka canja address ɗin ne, kuma hakan na nufin kuɗin da zaka tura zai iya tafiya wani waje ko kuma ya ɓace, ka yi asararsa. Kasancewar abu ne mai matuƙar wahala a iya tracking na wani crypto da aka tura zuwa wani address a dawo da shi. Akwai yanayin da ake iya bibiya wanda idan ka kasance da wannan website namu akwai wannan bayanin a ciki, amma yanzu ba shi muke yi ba. Wajen address din mu kula, idan ka ajiye shi to ka tabbatar baka bada space ba, yadda ya baka hakan nan haka yake. To sai ka shiga, zai nuna maka adadin nan, sai ka rubuta adadin na nawa kake so ka tura. Misali idan kana so ka tura mai adadin na $10 ne ko kuma na $100 misali, gashi nan ka rubuta, sai ka yi kawai sai ka danna proceed. Ka gani anan ya ce mana insufficient balance, ma'ana ba mu da Bitcoin a cikin wannan wallet address din namu. Idan da a ce muna da shi har ya kai na $100 nan ko kuma ya fice haka adadin dai abin da muka sa, to muna danna proceed din nan zai tafi ya fada cikin wannan wallet din namu na Trust Wallet. Sai mu gan shi ya zo nan madadin kamar miliyan 19,762,337 da kobo 65 din nan. To sai mu ga adadin ya karu. Saboda me? Saboda mun shiga cikin shi, mun kwafi address ɗinsa, mun je kuma mun turo masa
gashi nan mun turo. Ina fatan an gane. To wannan shine yadda ake tura wani crypto daga wani wallet da ke a wata manhaja zuwa wani wallet da yake a wata manhaja. To akwai sharuɗa a cikin wannan tsarin. Sharaɗin kuwa shine idan misali yanzu kaga wannan na farko da muke da shi Bitcoin ne, na biyu kuma Ethereum ne, na uku kuma USDT ne, na hudu LTC ne. To a can ma Trust Wallet ɗin duk ga su nan dai a haka suna nan kala-kala ga su a jere. To misali ba sai lallai Bitcoin zan tura ba, zan iya tura Ethereum ko ba haka ba. To misali idan Ethereum nake so in turo daga Roku ya zo nan, shi ma Ethereum ɗin sai in shiga. Idan na shiga ciki sai in shiga inda aka rubuta receive. Idan na shiga inda aka rubuta receive sai in ɗauki address ɗin, ma'ana address ɗin da zan turowa, sai in fito sai in dawo cikin Roku, sai in shiga cikin Ethereum. In na shiga cikin Ethereum sai in shiga inda aka rubuta send. In na shiga inda aka rubuta send sai in ajiye wallet address ɗin na Ethereum da na ɗauko daga Trust Wallet nake so in tura masa Ethereum ɗin daga nan. To abin lura a nan shine tunda wallet address ɗin da na kwafo daga Trust Wallet address ne na Ethereum, to in tabbatar a nan ɗin ma in na zo shiga na shiga cikin Ethereum ne, ma'ana Ethereum zan tura. Kada dan an ce maka duk cryptocurrency ne sai ka ɗauko address ɗin Ethereum a Trust Wallet, ka ɗauko address ɗinka na Ethereum a Trust Wallet, kuma sannan sai ka zo kuma sai in kai wajen turawa kuma sai ka zo sai ka shiga Bitcoin, sai ka shiga ka ajiye address ɗin Ethereum a inda ya kamata ka ajiye address ɗin Bitcoin. To ba zai yi ba, ba wai ba zai yi ba, ina nufin in ka tura zai tafi amma ba zai je can ba. Ba zai je cikin wallet ɗinka na Bitcoin ba, kuma ba zai je cikin wallet ɗinka na Ethereum ba. Saboda me? Saboda a nan wajen turawar ka ɗauki Bitcoin ne, sannan kuma ka zo ka tura Ethereum ta ciki. Saboda haka ba zai ki tafiya ba, sannan kuma ba zai je inda ka tura shi ba. Saboda haka idan Bitcoin za ka tura daga wani wallet zuwa wani wallet, to ka tabbatar wallet address ɗin da ka kwafo lalle wallet address ne na Bitcoin. Idan Ethereum za ka tura daga wani wallet zuwa wani wallet, to ka tabbatar wallet address ɗin da ka kwafo lalle wallet address ne na Ethereum. Kuma ka shiga cikin Ethereum, ka shiga cikin send, sai ka ajiye wallet address ɗin, sai ka rubuta amount ɗin da kake so ka tura, sai ka danna proceed ka tura. Wannan shine abin da ya kamata ka sani. Lallai idan za ka yi harkar cryptocurrency kana buƙatar ka san yadda ake shige da fice tsakanin wannan manhajar zuwa wannan manhajar, saboda dalilai masu yawa. Kuma dalilan akwai bidiyoyi da muka yi bayani akai, akwai kuma rubutu da hotuna da muka yi bayani akai. In Allah ya yarda a bidiyon mu na gaba za mu koyi yadda ake swapping na wani crypto din da wani crypto din. Misali ka bayar da wani crypto din a baka wani crypto din, duka kuma a cikin manhajar da kake so. Ina fatan an gane. So bidiyon mu na gaba abinda zai mai da hankali akai kenan. Sannan akwai kuma wani abu mai muhimmanci da na manta ban faɗa ba a game da muhimmancin sanin yadda ake tura crypto daga wani wallet zuwa wani wallet. Misali yanzu kana da aboki sai ya ce zai turo maka da Bitcoin, yana son wallet address ɗinka. To kaga tunda ansa zaka yi, in ka danna nan BTC, tunda ansa zaka yi sai ka shiga receive. Kana shiga receive sai ka gwaba, zaka iya zuwa sai ka tura masa da wannan address ɗin ko ta WhatsApp ko kuma ta wani wuri. In ka tura masa shi kuma zai ɗauka zai turo maka da wannan Ethereum ɗin da ya ce zai turo maka. Sannan kamar akwai abin da ya shafi mining haka, akwai website da yawa waɗanda sukan yi ikirarin cewar in kai musu wasu ayyuka za su baka cryptocurrency wani kala, ko Bitcoin ko Ethereum ko Litecoin da dai sauransu. To kaga idan suka tashi biyan ka za su buƙaci ka kawo wallet address ɗinka, ka ajiye musu a wani waje, ka danna withdraw. Domin wannan crypto ɗin da ka samu a wajensu ya taho cikin wallet ɗinka. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci ka kuma saurari bayanin, saboda harkar tura cryptocurrency da kuma a bayar da address ɗinka ko kuma ɗaukan address ɗinka domin ka kai shi wani waje a turo maka da cryptocurrency yana da matuƙar muhimmanci, ko kuma a ce ya ma zama dole a hada-hadar cryptocurrency. Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon mu a wannan lokaci.